gidan nan an yanzu ɗaya daga ciki bai zo ba ga ina da abubuwan da za a gaya musu ban sani ba ko ina zuwa wajen ta baban ta biyo ni da abari wai ba zai bani ba to ai kai baka sani ba ni da naje da mu ci aka rakon a ba wallahi a kana ruwa kai babba kusa da kada ma ko wallahi Alhaji, aka ce baka da lafiya. baka da lafiya ya jikin Ba za ka taɓa mutuwa ba ne. ha Allah ba Ha wallahi ba za ka mutu ba Alhaji. Wallahi ba ta da mutu. ai ba za ka mutu A to ne yau ta ga ruwa da di. yadda muke son ka Wallahi Allah. Alhaji hanzasko baba Hafsasko ake cewa na kana fizilati akwai dukiyoyi na je ku sayar da su gabaki gaba ɗaya ka ɗaurinka duniya ka gaba ɗaya Allah ya rigi. yau kai kudin gidan marayu idan mun sayar mu kai gidan marayu gaba ɗaya ke da Allah sarki Alhaji sanu. sannan kuma Allah ya gidan aljanna kudade na haya da nake gun shi ma ku hada da gidan da kuke haya ku sayar da baki ba matsala rani ku kai gidan marayu ba matsala ya mu siyar zan mutu insha Allah za mu cika maka alƙawari na tsawon shekara 3 muka sakana bin gidan haya idan ka mutu yake nan za mu sai da gidan Gaba ɗaya mu kai wa marayu. kuma mu kai wa marayi ba matsala za mu cika maka Za mu cika mu. ba matsala alaji Ba za ka mutu ba in Allah ya yarda. hanzasko na'am alaji mai kwashe ga kudi Sannu Alhaji. Sannu gaba da sannu Alhaji. ka so mun tuwo da miya tuwo da miya gaba daya gabaki da Na nawa wanke. na 200 na 200 naman 100 alaji yadda ko da mutuwar za ta zo ta ɗauke ni da nauyi na sannu ba matsala Sannu. ba matsala ni bari in je in siyo ma tuwon bari na je na Kai sauri ba. to ba matsala Kai sauri. Bari ne da Alhaji. Na kuma nan ya dawo. Yanzu har yanzu baka sauka je ka so Alhaji tuwon ba. Allah babban tafi ba Saboda bai to. abinda nake so na faɗa ma shi ne ka ji dai abinda Alhaji ya faɗa Sosai ba kwa. gaba ɗaya kadarorinsa Eh. a tattara a siyar Eh. zai kira lauyoyi su sa hannu a kai gidan marayu Gaskiya. to amma ba zai nuna ba Saboda bai to. haka da ya gani na faɗa tuna na jira yau. yanzu abin da za a yi Eh. za mu samu guba Eh. maganin bera mu sa mai a tuwon da ya ake mu sa mai a miyan in mun sa mai ya ce mutu To ni da ba- ga ba ɗaya kadarorin ya mata fada To ni da ba komai yana wata kai ba ta zan saka wa Alhaji. kwanar tusa ce da kai Wani yau. ikattai Ni ba da Alhaji sa Allah. to ba matsala ni dai abin da na faɗa ma ko ba za ka yi maka tafani A gaskiya dai gaskiya ba zan yi fishe Alhaji ba gaskiya. gaskiya kai tsaya da Allah kai ba ka gane mana kawai ne haka Hawa ne. kawai ne haka Haka kawai. za mu samu kuɗi Gaskiya kuma yasa da ke ƙara saka wallahi wallahi. a garin nan ba mu samu Wallahi Allah. kawai haka ma Yanzu ga tuwo ga miya. Tun da ina jiran ki amma ya ki zuwa wallahi ni ma bari in zauna a nan ina jira shi. Aba. Kai. Irin wannan da ke haka. Kuma ba mu za mu ci ba Alhaji wai shi zai ci. Gaskiya bai dace ba gaskiya. Amma dole mu samu. wai kana nan dama Wallahi. bari na yi a hankali bari na dan dawo da Kai ma he ka zo? ha wallahi Gaskiya ne. sai yanzu na zo ka ce ka siyo abincin Tun da nake jiran kai. yanzu abin da za a yi gashi ka bari baɗa mana shi a ciki Wani din. idan ka sa ɗaya mana kan biya kake garaje to idan ka sa ni ka juya mana shi yadda ba zai gane ba haka ma na ka gane A yanzu ai kenan. eh A yanzu ai kenan. yanzu ma ai so muka kai ka tsaya To na daya. ka ce wani da ramin kuɗi mun yi kuɗi Eh. yanzu idan ka bar baɗa shi ke mu ɗauka mu kai mai ko magani haka ma za Wallahi Allah ya sarki karin ka wallahi. Allah haka ma za gaskiya
yanzu ka san yunwa ne ke nuna yin me ma yunwa malam sa mai kawai to shi kenan da muke so mi kudi one time gaskiya ne ka bari ka sa mai gaba daya kai da suka yi nan suka yi gaba da yawa yawa cakuda na cakuda yawa wallahi ka san so nake wala sosai yawa sa mai maganin sa mana na sa sosai na saka shi sosai ma wani zai sha guba Wallahi. kara mai ara kara ba dai guba ba ce guba ce wallahi maganin bera sosai ma yawa cakuda na cakuda sosai yawa eh cakuda na cakuda kasa na cakuda shi kasa sosai kara maganin na saka shi sosai kara maganin na bera kara yawa na kara ya shi mai kyau na cakuda shi akwai daɗi mun samo maganin bera zan ba wa alhaji mai kwashe ya ce mutu kai kuma baban kwaɗayi har da wani zuɗa hannu har da an ba ruwa na Allah an ba ta lokaci na kai ka asibiti kuma alhaji ya zo bai mutu ba a samu matsala to gaskiya ba ai kai ne kullum ba zai yi ba wallahi da ba ba kan mu haka wallahi kan mu haka kai asibiti wallahi ba ka wallahi ya ga